Assalamu alaikum. So yau ina so yi magana ne akan muhimmancin ruwa ga lafiyar ɗan adam a lokacin zafi. Najeriya fiye da kaso 50 ko in ce fiye da rabin mutanen Najeriya ba ma shan ruwa yadda ya kamata. Mun sani Najeriya muna cikin ƙasashen da muke experience abin da ake cewa sometime heat waves wanda yake haifar da heat exposure da kuma heat stroke. So za mu ɗan tattauna akan muhimmancin ruwa akan wannan abun. Domin yana da muhimmanci kwarai ga lafiyar ɗan adam. So haɗarin ruwan shine haɗarin rashin shan ruwa. A yanayin zafi jikin ɗan adam yana fidda ruwa sosai ta hanyar gumi, ta hanyar zufa. Wannan idan ba mu maye gurbin wannan ruwa ba yana iya haifar mana da haɗarin da ƙarancin ruwa a jikinmu. Wato ana kiran abin dehydration. Kowanmu ya san haka, wasu mu. Wannan na iya jawo abin da ake kira ga kasala jiki, ciwon kai, rashin mai da hankali wato confusion, sannan kuma sauƙin kamuwa ga cututtuka. Cuta kawai za ta zuwa ta shiga jikinka. So yara, mata masu juna biyu da masu aiki akai-akai suna da haɗarin kamuwa da wa'annan heat exposure ko kuma heat stroke idan ba a sha ruwa yadda ya kamata ba kwarai da gaske. Haka kuma idan mutum ya daɗe bai yana cikin zafi rana kenan. So jiki na iya kasa daidaita shi kansa wato heat exposure kenan. Temperature ka tunda fidda gumi shi ne domin a gyara temperature. Idan ya tsananta zai iya zama wannan abin da ake ce masa heat stroke. So heat stroke kuma yana da illa kwarai, it's a life threatening abu, za a iya rasa rai. Shi zafin jiki idan fiye da 40 degrees Celsius ya ci gaba da faruwa zuwa wani lokaci za a iya samun rikicewar hankali wato kamar confusion da kuma fatar jiki ta yamushe har ya zo gumi ma kin fita daga cikin ɗan adam. Ga bugun zuciyar mutum zai karu sosai da gaske, zai karu. So wannan na iya lalata kwakwalwa, koda, har ma ka iya rasa ran ɗan adam. Kun ji fa matsalar, wannan shine matsalar ruwa. So me ya kamata a yi? Matsalar rashin shan ruwa, me ya kamata mu yi domin kare kanmu daga irin wannan al'amarin? Lallai a rika shan ruwa akai-akai. Kada ka jira sai ka ji kishirwa, ba haka tsarin yake ba. Manya su rika shan ruwa at least lita 3 zuwa 4 a rana daga safe zuwa dare. Mata masu juna biyu ko mata masu shayarwa za su iya ɗan ƙarawa fiye da lita 1 akan abin da manya maza suke sha. Saboda wannan yanayin nasu, yara kuma su rika shan ruwa su ma akai-akai. Ya rika da shekarar yaro, infant, yara 'yan shekara 1 zuwa shekara 2, 3, 4 ya danganta, lita 2 zuwa lita 3 haka su dinga shan ruwa akai-akai su ma. Sannan a tabbatar an sha ruwa mai tsafta, lafiyayye da sauransu. A rika ɗaukar ruwa idan za a fita at least daga gida ka ɗan ɗau ruwa a jarka ka tafi da shi, ko irin ka sai bottle water ko pure water. Lalle saboda lokacin zafi ne. So WHO abin da ta faɗa da wasu sauran ƙungiyoyi da aka bincike